Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai farin jini wato Kannywood Hausa TV. Tashar da ke ilmantar da ku, faɗakar da ku, game da nishaɗantar da ku da sanar da ku al'amuran da ke faruwa a wannan masana'anta ta Kannywood. A yau za mu yi duba ne ga Hamisu Breaker Doyayi, mawaƙin nan da ke tashe a wannan zamani na duniyar mawaƙan Hausa. Mun yi duba a kan waƙoƙinsa, musamman waƙar jaruma wacce ta kafa tarihi a duniyar mawaƙan Hausa. Waƙa ce wadda a iya waƙar kawai ya haɗa viewers sama da miliyan 2, wacce babu wata waƙa da aka ɗora ta a YouTube wadda ta kafa wannan tarihi. Da haka muke jinjinawa Hamisu Breaker da wannan waƙa tasa ta jaruma. Ga kaɗan daga cikin waƙar. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa, da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki na idan ki zo na kalle gigin biyar Hausa, siri na rayuwa ta ke ce kira da na amsa. Mun gaida Hamisu Breaker Doyayi da wannan waka ta jaruma. Wasu za su ce ta yaya za a ce babu wata waka a Kannywood wadda ta kafa wannan tarihi. Tabbas babu, saboda Hamisu Breaker Doyayi shine wanda cikin 'yan watanni ya kafa tarihin da babu wanda ya kafa shi a duniyar mawakan Kannywood, inda ya samu viewers sama da miliyan 2 a 'yan watanni kalilan. Mun jinjinawa Hamisu Breaker da wannan waka, duba da yadda al'umma suke shauki sauraron wannan waka tasa ta jaruma. Hamisu Breaker, jinjina gare ka, a ci gaba da gashi. Motin da na gane kina da tausayi, dan yanzu na zamo ya mafatauci. Na kwalla shela da sanar da iyamar ya kalamai, daga zuciya nake kwatanta na zai yi jawabi. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kowa da nasa amani cikar muradai. Yau gane an ruwa kusa da kada zuwan cikar komai da mafita, kar da ki saba da furta bamsana. Na ji na gani yadda nake son ya fi karfi, na san a duniya da wanda yake jin duka tunani. Soyayya rayuwa wani sani sai da bautar ku, wanda ke cikin ranta shine jurau amma fa a gudu. So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki, kuma rayuwa da so misali naina kama da a mafarki. Samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki, mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauki. Masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne. Kannywood Hausa TV, tashar zamani. Ga wayanda ba su subscribing zuwa tashar mu ba, sai su subscribing domin samun ingantattun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Ku daure ku yi mana sharing a Facebook, Twitter da Instagram da dai sauransu. Mun gode.